Shahararren mawaƙin Hausa a da, Aminu J Town, wanda ya tuba da yin waƙa, ya bayyana dalilin da ya sa ya yi waƙar zagin shugaban ƙasar Nijar, Muhammad Bazoum, sakamakon ƙaryata shi da mutane suke yi. Aminu J Town ɗin ya fito ya bayyana gaskiyar zance da kuma dalilin nashi na yin waƙar. Ku biyo mu sannu a hankali a cikin wannan bidiyon domin jin abin da Aminu J Town ɗin ya ce. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kasa hihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Biyo bayan ƙaryata Aminu J Town da ake ta yi kan cewa da ya yi waƙar zagin shugaban ƙasar Nijar da ya yi ta kai shekara 6. Tsohon mawaƙin ya fito ya bayyana cewa tabbas yana tunanin ya yi kuskure a maganarsa, amma ya tabbatar da ba kwanan nan aka yi ta ba. Haka zalika J Town ya ba da labarin ainihin dalilinsa na yin waƙar. A ƙarshe kuma ya ba mutanen Nijar haƙuri tare da neman afuwarsu, inda ya bayyana cewa akwai wata mata da ta sa wasu 'yan Najeriya suka yi wa Bazoum waƙa. Matar 'yar ƙasar Nijar ce kuma tana daga cikin mutanen Bazoum na kusa da shi. Bayan sun yi waƙar sun je Nijar, matar bata sallame su ba, sun sha wahala, ta wulakanta su. Dalilin haka da suka zo sai suka nemi Aminu J Town din ya yi musu waka ya zagi shugaban kasar Nijar, kuma a ce ita ce ta ɗauki nauyin wakar. In ya so sai su tura mata ta WhatsApp, hakan zai sa ta biya su hakkinsu. Shi kuma Aminu J Town ya yi musu waka ya basu, inda ya bayyana cewar bai sani ba ko ta sallame su ma ko bata sallame su ba, saboda shi ma yaran ba kuɗi suka bashi bai musu wakar, ya musu ita kyauta ne. Haka zalika ya bayyana cewa ya yi wannan waƙar ne tun a shekarun baya kafin ya tuba ya daina yin waƙar ma gaba ɗaya, domin ya gano waƙar haramun ce. Saboda haka ya daina yin waƙa ko ma wace iri ce, yana kuma roƙon Allah ya yafe mai laifukan da ya aikata a waƙoƙin da ya yi na baya. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kasa hihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.